Sarauniya TV, tashar al'umma. Muhammadu Mustafa, Mustafa, angon yarinya kyakkyawa, Zainabu masoyiya a gare shi, uwar yaya ne, mata a gare sa, uwar yayansa ke kaɗai ce yake so, ki wanke shi da soso, soson ƙaunar ki. Ya ce ba wacce zai so in baki ba, ki kula da shi na ga soyayyar ku. Sai dai a ringa koyi soyayya in dai ku ne masoya, ku rike amana kowa ya gura. Wato sarawa akwai zamana mana ga masoya. Muhammadu Mustafa, Mustafa, angon yarinya kyakkyawa gimbiyar mata ce kunga, ita kaɗai ce a zuciya tasa, ta ce ba wata ƴa a zuciya suke. Zainabu abu, Zainabu abu, soyayya kisan karko ne da ita, duk kowa ya lura zamana mana, ki kula da shi tamakan iyaye. Soyayya lokaci ne da ita, masoya kowa ya lura, soyayya ba cin amana ko zance. Ya ce sai ke in ba ke ba sai jiya can ƙasan ta za a tarbo shi, a kula da shi ki jinya. Soyayyar ki tana a zuciya tashi.